shi ɗa namiji yana iya samun saukar ruwan nuɗufa tun daga 1 ga wata har izuwa 30 ga wata. 1 ga wata zai fara fitowa daga cikin ƙwallayen marainansa zuwa wata camba, wato matattara a bayan ƙwallayen marainansa har izuwa wato 27 da 8 da 9 ga wata. Mustafa manba'ul lissafa sayyidul anbiya mish'alun fil wafa kana fi 'atfihi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنانا نور صالح آدم وندا أكي ولقبي دا صالح النور. kamar yadda kuka sani na yi alkawari shuɗi na uku dangane da ilimi na samuwar ruwan nuɗufa a cikin jikin ɗan adam. Wannan ilimi ina da faɗin gaske. A yau ranar talata wacce ta yi daidai da 16 ga Rabi'u Sani shekara ta 1000 ko in ce hijiriya ta annabi sallallahu alaihi wasallama 1443, wanda ya yi daidai da 16 ga 11 wato Nuwamba shekara ta 2021 ranar talata kenan. Kamar yadda muka sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya dai ba mu labari akan ayar da muke kanta wacce take nuna mana akwai waɗansu takhassusi a cikinta masu yawa, wato suratul hajji, a cikin suratul hajji, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhan nasi in kuntum fi raibin minal ba'asi fa inna khalaqnakum min turabin summa min nutfatin. har yanzu a cikin summa min nutfatin muke. In aka ce summa min nutfatin daga ƙasa sannan ya koma ruwan nutfa, to mun ɗauko bayanai tun daga ainihin bayaninmu na farko muka zo shuɗi na biyu, yau mun shigo shuɗi na uku, kuma muna cikin dai wannan ainihin alhusiyatil yusra. In aka ce alhusiyatil yusra wato left testicle, wato ƙwallon maraina na hagu na ɗa namiji, wanda a nan karatun yake. Don na faɗa cewa ƙwallon maraina na dama shi yana samar da sinadaran ruwan inganta gashi ne na fuska, kamar saje, har da gira, gashin baki, gemanya, gashin kirji da makamantansu. To in ba ku manta ba, mun ɗauko bayanai akan abin da ke kawo naƙasu, wanda hannai bayani akan wato magani da ake, ko ainihin varicocele da ake yi na wato ainihin wato aiki. Har na ɗauko muku bayani na akwai cutar da ake kira wato exospermia wacce take kashe ƙwayayen halitta. Hamma na ce akwai wato epididymitis, infection na chamber bayan ƙwallayen maraina, epididymis, wato albarbahiyin nuɗufa. A wannan guri wato Allah subhanahu wa ta'ala ina gwada ikonsa a gurin. Shi ɗa namiji yana iya samun saukar ruwan nuɗufa tun daga 1 ga wata har izuwa 30 ga wata. 1 ga wata zai fara fitowa daga cikin ƙwallayen marainansa zuwa wata camba, wato matattara a bayan ƙwallayen marainansa har izuwa wato
27 da 8 da 9 ga wata. To daga wannan lokaci wajibi ne, kuma za ka yi mamaki ka ce to in an ce 1 ga wata 2 ga wata 3 ga wata yaya ake samun irin waɗannan sperm ɗin wanda kullum kuma ana mu'amala da iyali amma yake faruwa? To albishirin ka, wato shi wannan ƙwallayen maraina ba sa gushewa da samar da ruwan nuɗufa matuƙa mutum ya balaga. Haka kuma idan aka ce balaga ta yi, za ku ga wasu su a balagar in ma suka yi mafarki ba sa ganin zubar ruwan. To shi in kai mafarki ina ruwan yake zama, ko kuma a'a waɗanda suke wasa da al'aurarsu shikenan wani lokacin a firgici sai ka ga shi sinadarin ruwan bai fita ba amma ga sha'awar ta taso da ƙarfi, ka fahimta ko? To sai ga ƙwallayen marainan sun kumbura, sun ainihin wato suna zafi. To shin gashi ruwan bai fita ba, ga kuma ruwan ya taso kuma shi yana so ya fita, kenan zai shiga zai iya zama a cikin ƙwallayen marainan da waɗannan bututayen da ba su huce silin gashi ba. To a nan gurin akwai wasu bacterias da Allah ya tanada, waɗanda waɗannan bacterias ɗin daga in aka ce 7 ga wata ta yi 27 ga wata ta yi zuwa da 8 ƙarshen wata ya yi, idan wannan sperm ɗin bai fita ba to su kuma su suke zuwa sai ya zama abincinsu, sai su zo sai su dinga zuƙe wannan ruwan nuɗufa ɗin suna shanye shi a cikin ƙwallon maraina na hagu, suna share gurin, suna goge gurin don kada sabon wata ya yi zama na cewa wato ita nuɗufar tana sauka tana fitowa itarar da tsoho. To za a iya samun wato haniya ta alhusi putik na husiya, shine haniya ta ƙwallayen maraina wanda ake samun wato kamar mu ce gwaiwa. An fahimta ko? Ta hakika ba ainihin gwaiwa yar jabuwar da shi kuma tsagewa tsakiyar wato mara, gefen mara ike yi sai ya tsage, idan ya tsage wajen shimfiɗar makwancin ainihin wato hanji sai ya tsage, sai hanji idinga zuba cikin jakar ainihin ƙwallayen maraina. To in yana shiga zai tattari ne a jakar ƙwallayen marainan, sai ka zata ƙwallayen marainan ka ne suka kumbura suka zama gwaiwa. To ba ƙwallayen maraina ba ne, hanji ne, wato small and large intestine, manyan hanjin ka ne da ƙananan hanjin suke zubawa cikin jakar mafitsara. Shi isa in ka samu irin wannan haniya ɗin gwaiwar, je ka wajen masu ilimi su duba ka. Idan suka duba ka ta haka za su gane wacce za a yi wa aiki ce ko wacce za a sha magani ya warke ne. Za a ga wasu mutanen ba su santa ba sai su dinga ba da magani ana shafawa ƙarshe har haɗari ya faru. Amma waɗanda suka sani, likitoci ƙwararru, suna ba wa mutum abin da zai yi amai ko ya ba haya, wannan hanjin ya tamuke ya motse. An fahimta ko? Sai su zo su kwantar da mutum sai a farka ainihin wannan gurin, a dawo da hanjin nasa ciki, inda ya tsage ike zuba ta ciki zuwa jakar ƙwallayen marainansa sai a ɗinki. An fahimta ko? To daga nan sai ka ga mutum ya zauna lafiya. Amma in bai je an masa aikin ba kuma ya zama aikin ne, to aiki shi hanjin ina juyawa inda yake zuba, bakin gurin da yake zuba ina cin hanjin, wani lokacin sai ya yanka hanjin, ta haka sai ga mutum ya kife ya faɗi. Allah ka kiyaye mu. Mu koma nan mun shiga digestive system, ko in ce bangaren hanyar narkewa abinci, muna bangaren ƙwallayen maraina. Duk da cewa dama hanji yana zuba cikin jakar ita scrotum din jakar ƙwallayen maraina ta kumbura ya zama an samu kamar haniya, wato in ba gane ba sai ka ce ƙwallayen ne suka kumbura. To dan uwa, mun gane cewa idan aka samu kumburi na ƙwallayen maraina ko zafi, musamman ga masu istimna'i, to anan zan iya bayar da wata fa'ida. Magani ake so ka sha wanda zai dinga wanke wannan gurin bayan wa'ancan halittun Allah da suke shanye ruwan nuɗufar don kada sabon wata ya zo kwan ya dinga zuba. Menene shi? To anan zan iya mai da kai kan wato bitter leaf
bitter leaf shine wato shuwaka, ganyen shuwaka. Idan za a dinga maka miya da shi ko ka busar da shi ka dinga zuba karamin cokali a cikin ruwan shayi kana sha, to dukkan wata dauda ta reproductive system da kuma digestive system zai wanke da izinin Allah. Na so a ce mun dora kafin wannan lokacin, amma na ga cewa lokaci ya to, duk da cewa fa'ida ce. Wa fi anfusikum afala tumsirun, wa fi anfusikum afala tatafakkarun, wa fi anfusikum aya. Duk waɗannan ayoyi ne da suke nuna ba za ku duba jikinku ba, ba za ku tsaya ku yi nazari akan jikinku ba, kai jikinku fa aya ce ta Ubangiji. Haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Ka gani, wa min ayatihi yana daga ayoyin Ubangiji, an khalaqa lakum min anfusikum, halittar matekunku daga jikinku. Shine Allah ya halicci Hawwa'u daga cikin Adamu litaskunu ilaiha, dan ku samu nutsuwa da su. waja'ala bainakum mawaddatan, Allah ya sanya muku karfin soyayya wa rahama da tausayin jin kai. Inna fi zalika, haƙiƙa a cikin wannan halittar, la'ayatin, akwai aya, liƙaumin, ga mutanen da ya tafakkarun, suna masu tunani. Nura Salihu Adam, wanda ake lakabi da Salihan Nur. A shuɗi na 4, in Allah da za ku ji inda muka fita daga ƙwallayen marainan muka tafi wani bututu da ake kiransa habalul manawi, wato vas difference, wanda in namiji bai son haihuwa, likita zai samu wannan vas difference ɗin ya kama ta a ƙasan ƙwallayen marainansa, ya fito da ita, ya ɗaure ta, shikenan ka shirya wa kanka family planning. Nura Salihu Adam, wanda ake lakabi da Salihan Nur.